A dare na 33, Shahrazad ta ce, ya mai martaba, labari ya iso ni cewa, aljanar ta ce da ‘ya'yanta, ya ku ‘ya'yana, ku yi maza ku fito, na taho muku da wani saurayi mai ƙwarin nama sosai. ‘Ya'yan nata aljanu suka amsa mata da cewa, yawwa mama, don Allah ki taho mana da shi nan, dama yunwa muke ji, zaman jiranki muke tun ɗazu. Hankalin ɗan sarkin ya tashi matuka sosai, bayan ya saurari zancen da aljanar ta yi wa ‘ya'yanta. A ransa ya yakinin lalle babu makawa rayuwarsa ta zo ƙarshe yau. Sannan bayan nan sai ya komo baya kusa da inda dokinsa yake, cikin yanayi na tashin hankali da fargaba. Idanunsa suka cika makil da hawaye. Jim kaɗan sai ga yarinyar ta dawo wurinsa cikin surar ‘yan adam. Ta gan shi cikin mawuyacin yanayi a firgice, babu nutsuwa a tare da shi. Sai karkarwa yake yi. Ta ce da shi, me kuma ya same ka haka? Na lura kamar kana cikin halin fargaba da tsoro. Ya amsa mata da cewa, hakika ina cikin tashin hankali, domin kuwa akwai wani da nake tare da shi amma ya kasance makiyi a gare ni. Hakika ina tsoronsa matuka sosai. Sai ta ce da shi, shin ɗazu baka bani labari cewa kai ɗan sarki ne ba? Ya ce, ni ɗan sarki ne. Sai ta ce, idan haka ne, me yasa ba za ka ɗibi dukiya ka ba wa makiyin naka ba, don ka samu yardarsa? Ya amsa mata da cewa, ai shi wannan makiyin nawa baya bukatar dukiya, abin duniya ba zai iya sayensa ba, raina kawai yake bukata, ni kuma tsoronsa nake sosai, ni mutum ne da aka zalunta. Sai ta ce masa, idan kai ka kasance mutum ne da aka zalunta, me yasa ba za ka nemi kariyar Allah ka yi tawakkali ka dogara da shi ba, domin shi ne kaɗai zai iya kare ka daga sharrin duk wani abu da ya fi ƙarfinka. Da ɗan sarkin ya ji haka daga gare ta, take sai ya ɗaga hannayensa sama ya roƙi Allah, ya ce, ya wanda ke amsa addu'ar wanda ke cikin halin fargaba, ya wanda ke kare bayinsa daga muggan halittu, ya Allah ka bani nasara akan makiyina, ka kawar mini da shi cikin gargawa, kai ne kadai ke da iko akan dukkan halittu. Da aljanar ta ji irin addu'ar da ɗan sarkin ke yi, take ta juya ta ɓace daga wurin, ta kyale shi a gun. Shi ma ɗan sarkin bayan ya kammala addu'ar, ya waiwayo ya ga babu ita a gun, ya ɗale dokinsa ya nufi gida. Da isarsa gida ya sanar da mahaifinsa yadda wazirin ya shirya masa tarko don ya halaka shi. A dalilin haka wazirin ya rasa ransa. Wazirin sarki Yunan ya ce da sarkin, ya mai martaba, kaga kai ma idan ka ci gaba da kusato da hakimu jikinka, babu shakka zai maka mummunan kisa ya karɓe sarautarka. A duk lokacin da ka kusato da shi ka yi masa ihsani, shi kuma a wannan lokacin zai shirya maka tarko ya halaka ka. Shin baka ga yadda ya warkar da kai ba tare da ya baka magani ka sha ko ka shafa ba? Wata 'yar sanda kawai ya baka, ka rike a hannunka ka samu sauki. To kar ka yi mamaki a nan gaba ya baka wani abun daban da za ka rike da hannunka ka mutu. Da sarkin ya ji haka sai ya ce da wazirin, hakika zancenka akwai alamun gaskiya ciki. Mai yiwuwa kamar yadda ka faɗa ne ya kai waziri, mai zurfin tunani da hangen nesa. Mai yiwuwa mutumin nan jami'in leƙen asiri ne, ya zo shi nan garin ne don ya halaka ni, kuma hakika ya warkar da ni cikin sauki da 'yar sanda ba tare da ya bani magani na sha ba. Babu mamaki a nan gaba ya halaka ni da wani abu da zai bani in shaka a hanci in mutu. Sannan sai sarkin ya ce da wazirin, to yanzu ya za mu yi da shi? Wazirin ya amsa da cewa, ka yi umarni a kirawo shi ya zo shi nan wurin. Idan ya taho sai ka sa a fille kansa ka huta daga shirinsa, ka gaggauta kashe shi kafin shi ya yi yunkurin halaka ka. Sarkin ya ce da wazirin, ka yi gaskiya ya kai waziri,
Ba tare da bata lokaci ba, sarkin ya sa aka kirawo hakimu. Ya taho har cikin fada, cikin yanayi na farin ciki kamar yadda ya saba yi a baya. Bai san abin da Allah ya kaddara masa ba. Isarsa wurin ke da wuya, ya risina ya yi gaisuwa ga sarki tare da godiya kamar yadda ya saba yi a kullum. Sannan sarkin ya ce masa, ka san dalilin da ya sa na ce a kirawo ka a daidai wannan lokacin? Hakimu ya ce, babu wanda ya san gaibu sai Allah. Sarkin ya ce, na kirawo ka ne don in kashe ka in kawar da kai a bayan ƙasa. Hakimu ya yi mamaki sosai da jin kalaman da ke fitowa daga bakin sarki Yunana. Sai ya ce da shi, ya mai martaba, a wani dalili za ka ɗau irin wannan mummunan mataki a kaina? Wani laifi na aikata da za ka sa a kashe ni? Sarkin ya ce, labari ne ya iso ni cewa kai ɗan leƙen asiri ne. Ka zo nan garin ne don ka halaka ni, ka kwaci sarautata. Shi yasa na ce bari in yi gaggawar halaka ka kafin kai ga halaka ni. Ba tare da ɓata lokaci ba, take sarkin ya kwalla ihu ga bafadinsa mai fille kan masu laifi. Jim kaɗan sai ga wani gardi ya shigo da takobi a hannunsa. Sarkin ya ce da gardin, ɗauki wannan makirin ka fille kansa, ka hutar da ni daga sharrinsa. Da hakimu ya ga haka, sai ya soma magiya yana roƙon sarkin ya ce, ranka ya daɗe, kamin rai. Idan ka kashe ni ba tare da wani haƙƙi ba, kai ma Allah zai halaka ka. Hakimu ya ta maimaita zance yana roƙon sarkin kamar yadda ni ma na yi ta magiya ina roƙonka, ya kai wannan la'anannen aljani, kan karka kashe ni ba tare da wani laifi da na aikata ba, amma kaki saurara ta. Sai sarki Yunana ya ce da hakimu, hakika hankalina ba zai kwanta ba. Hakika hankalina ba zai taba kwanciya ba har sai na ga an kashe ka tukun. Saboda ka warkar da ni da wata yar sanda da ka bani na rike a hannuna, mai yiwa a nan gaba ka halaka ni da wani abu da za ka bani in shaka in mutu, ko ka bullo min ta wata hanyar daban ka kashe ni. Hakim ya dubi sarkin ya ce, ranka ya dade, yanzu wannan ita ce sakayar da zaka min? Sarkin ya buɗe baki ya ce, kashe ka babu makawa, kar ka ɓata lokacinka, domin ba zan saurare ka ba. Hakimu ya cire tsammani daga rayuwa, ya yi ta kuka yana zubar da hawaye, yana mai zargin kansa bisa halaccin da yi wa sarkin, amma a ƙarshe sarkin ya butulce masa. Bayan haka, gardi mai fille kayi ya zaro takobinsa ya ce da sarki, ya mai martaba, umarninka kawai nake jira. Shi ko hakimu bai gushe ba kuka yake ta yi yana zubar da hawaye, yana ce da sarkin, kamin rai kai ma Allah zai rahamce ka, karka kashe ni ba tare da na yi laifi ba, karka min mummunar sakayya irin wacce aka yi wa wata kada. Sarkin ya ce, wace irin sakayya aka yi wa kadar? Hakimu ya ce, a yanzu ba zan iya labarta maka wannan labari ba, saboda irin halin da nake ciki. Don Allah kamin rai, karka halaka ni. A nan sai wasu daga cikin mukarraban sarkin suka miƙe tsaye, suka ce da sarkin, ya mai martaba, ka yi afuwa ga wannan mutumin, domin ba mu taɓa shaida shi da aikata wani laifi ba, aikata laifin da zai sa a kashe shi ba. Hassalima ya zo har nan garin domin ya warkar da kai daga cutar da ta gagari likitocin wannan zamani baki ɗaya. Don haka bai dace ka masa mummunar sakayya irin wannan ba. Sarkin ya ce musu, ku ba ku san dalilin da ya sa nake yunkurin halaka shi ba. Idan na kyale shi ya ci gaba da rayuwa, wata ran halaka ne zai yi babu makawa. Mutumin da ya warkar da ni da wani abu da ya bani na rike da hannuna, ai babu shakka zai iya kashe ni da wani abu da zai bani in shaka in mutu.
wannan yasa na ji tsoron kada ya halaka ni, shi yasa na yanke shawarar kawar da shi a bayan ƙasa kafin shi ya yunkuro. Da Hakimu ya ga lalle babu alamun afuwa daga sarkin, ya ce da shi, ranka yi daɗe, idan ya kasance babu makawa sai ka aiwatar da kisa a kaina tukun za ka samu nutsuwa a ranka. Ina mai neman alfarma daga gare ka, ka bani damar komawa gida in biya bukatuna, in yi bankwana da iyalina, in sanar da su wurin da za su binne gawata. Haka zalika zan sallamar da littattafai na likitanci ga likitoci. Kuma akwai wani littafi na musamman mai matukar muhimmanci da nake son gabatar maka shi kyauta don ka adana shi a ma'ajiyar gidan tarihin masarautarka. Domin littafi ne wanda ba za ka taɓa samun irinsa ba, ba za ka taɓa samunsa a wani wuri ba. Babu wanda na taɓa baiwa littafin. Za ka amfanu da shi sosai bayan mutuwata. Sarkin ya yi mamaki sosai, ya tambayi Hakimun ya ce, wannan wani irin littafi ne haka, kuma me yake kunshe da shi? Hakimu ya amsa da cewa, a cikin littafin akwai abubuwa da dama da ba za su ƙididdigu ba su da adadi. Kaɗan daga cikin abin da littafin ke ɗauke da shi na sirruka shine, bayan an fille kaina, ka buɗe shafuka 3 daga cikin littafin, ka karanta layi uku daga shafin da ke ɓangaren hannunka na hagu. Idan ka yi haka, kan nawa da ka fille zai yi maka magana. Duk tambayar da za ka masa zai amsa maka. Sarki Yunana ya yi mamaki matuƙa sosai da jin wannan labari. Ya girgiza kansa ya ce da Hakimu, yanzu kana nufin bayan an fille kanka, kan naka zai motsa har ma ya yi magana? Hakimu ya ce, kwarai da gaske ranka ya dade. Cikin mamaki sarkin ya ce, kai, wannan lamari da mamaki yake. Sannan sarkin ya lamunce wa Hakimu da ya je gida ya biya bukatunsa ya dawo. Ya haɗa shi da askarawa masu tsare shi suka raka shi zuwa gidan nasa. Hakimu ya koma gida ya biya dukkan bukatunsa da shagulgulansa baki ɗaya. A rana ta biyu, Hakimu ya dawo fadar sarkin. Da shigarsa ya iske sarkin zaune tare da mukarrabansa. Fadar ta cika makil. Sai Hakimu ya gabato zuwa tsakiyar fada. Ya tsaya gaban sarkin da wani tsohon littafi a hannunsa. A tsakiyar littafin akwai wata kwalbar kwalli da ke ɗauke da wani sinadari. Sai ya zauna gaban sarkin ya ce, a taho min da faranti. Take aka zo da faranti. Sai ya ɗau alkalami ya dangwala cikin kwalbar, ya yi rubutu a cikin faranti. Sannan ya ce da sarkin, ranka yi dade, ungo karɓi wannan littafin, kada ka yi amfani da shi har sai bayan ka fille kaina. Idan ka fille kan nawa, ka ɗauke shi ka sanya cikin wannan farantin. Ka yi umarni da a danne kan nawa a cikin sinadarin da ke cikin farantin. Idan ka yi haka, jinin da ke tsiyaya zai yanke ya tsaya cak. Sannan ka buɗe littafin, za ka ga ikon Allah. Da sarkin ya ji zancen da Hakimu ya masa, tunaninsa ya shagala sosai da lamarin. Ya ƙosa don ganin yadda lamarin zai kasance. Take sai ya soma buɗe littafin tun kafin ya fille kan Hakimu. Ya yunkuro domin buɗe shafin farko, amma shafin ya ƙi buɗewa, ya mannu da shafi na biyu. Cikin hanzari ya sanya 'yar yatsarsa cikin bakinsa, ya jika ta da yawun bakinsa don ya samu sauƙin buɗe shafin. A haka har ya samu damar buɗe shafi na farko. Da na biyu har zuwa na 3. Kafin ya buɗe shafi ɗaya yana ɓata lokaci. Haka har ya buɗe shafuka guda 6. Sai dai duk waɗannan shafuka guda 6 da ya buɗe babu komai a ciki na rubutu. Harafi ɗaya bai gani a ciki ba. Sai ya dubi Hakimu, ya ce da shi, ya kai Hakimu, ban ga komai a cikin littafin nan ba.
Hakimu ya ce, ranka yi dade, ci gaba da buɗewa, za ka ga abin mamaki a ciki. Sarkin ya ci gaba da buɗewa. Ana cikin haka, jim kaɗan gubar da ke cikin littafin wanda hakimu ya sanya ta ratsa jikin sarkin ta shige sa. Ba a jima ba, sai gashi sarkin ya soma juye-juye da idanunsa. Yana karkarwa, kwatsam sai ya kulla ihu ya ce, ya ku jama'a, ku taimake ni, guba ta shige ni. Daga nan sai yanke jiki ya faɗi ƙasa. A mace, adalinsa ya zo ƙarshe. A nan asubahi ya riski Shahrazad ta kasa hikaya ga sarki Shahriyar don ta ci gaba a dare mai gabatowa. Muna fata mai sauraro zai danna mana like a cikin wannan labari da ya saurara saboda ƙara mana ƙwarin gwiwan ci gaba.